Na rantse da Allah. Me zan yi da miliyan ba na son cika baki ba. Wallahi ba a sati ban samu kyautar miliyan 2 ba. Kuma ba ban tare ce da ba na kya ko samu ina ba. Tsaya ki ji wannan ba matsala na bane. Abin da nake magana anan shine waɗanda suke baki kyautan na miliyan ko na me ba mamaki maybe suna son ki ne soyayya ko na abu ni ba na neman soyayya. Ko kai ma ai ba kyauta ka bani ba cewa kai sai na shafa. Tsaya ki ji su kyauta ne ai saboda maybe suna son ki da soyayya ko kuma kina burge su ta soyayya. Ni ba na neman soyayya, ni ba ta soyayya nake ba na soyayya. Ni cewa ne zaki bin model a waka na shafa mata zan ba ki $1,000. In muka yi waka muka gama ki kama hanya ki tafi. Zaki ko ba zaki ba? Ba na so wallahi na gaya maka ko miliyan 100 zaka bani banda shafa. Kada fa wani ya kiran daga baya ce mun kince zaki fa. Wallahi ba zan yi ba, Allah ya kiyaye. Duk wanda ya kira ka ya ce maka na ce zan yi ya baka proof da komai ya tabbatar maka da ni din ne na ce zan yi ban ce wani ya kira ne ba ce me kini yanzu kada mu gama wannan live din. Gobe kuma wani ya kira ne ya ce soja ko kuma oga yariyar nan fata ce za ta yi. Wallahi ba zan yi ba. Wallahi ba zan yi. Ga wani ya ce ni a bani wai. Ga wani ya ce ni a bani zai to kai da kake namiji me zaka zo kai mana a can? Kana ji? Wannan maganar shafa mata wancan abin ba zan taɓa yi ba wallahi. Anya Aisha ba kya son waƙan ne da ke faɗin shafa mata nan? Kai ne ka faɗa wai za ka ɗauke ni wai in yi shafa mata. Ai ba na ƙarisawa ai saboda maganar ni ya riga ya min kira. Idan kina so kada ki cuci kanki. Wallahi ba na so. To ni ma nawa nake rabawa wai ƙare ne wai capacity TikToker ne. Baka san mu ma TikToker muna samun kuɗi ba. Tsaya. Yanzu how about ki zo London mu shooting waƙan? Ni zan nemo visa. Wani irin waka? Ai ka gane business is business in yana da mutunci. Ka gane? Ni zan nemo visa, tsaya mana, tsaya. Ni zan nemo visa. Yanzu in yi waka da kai ai mutunci ta zube so da bai. Na rantse da Allah ba zan iya ba taɗi. In kika waka da ni mutuncin ki ya zube? Wallahi ya zube kai ai wannan ne. Dan iya ne. How about in nemo miki yanzu ina London, how about in nemo miki visa ki zo London mu yi shooting wakan? Sai ki koma. Wace waka? Wannan wakan kuma in mun gama still zan baki $1,000 din. Ni zan biya kuɗin jirgin ki kuma business class. Ka tsiya ki ki checking ki gani nawa ake hawa. Idan wannan bugun zan biya kuɗin tsaya mana tsaya mana tsaya. Tsaya mana zan nemo visa. Wanda kafin a samu bisan nan sai an aji kusan over 10 million naira sai an sa kusan naira miliyan 8 a account sai an ba da wani proof duk zan saka amma wannan zan cire kayana in aka samu bisan aka gama zan biya kuɗin business class zaki zo London za mu yi shooting waka mu gama in kin ga dama ki dan yawon ki na sati din ki ga gari ki doki hoto in ba kya so washe gari in mun gama shooting waka ki koma in muka gama kuma zan sami ki $1,000 zaki ko ba zaki ba to ai $1,000 ina raba shi ne ma saboda miliyan 1 ne kace da 500,000. Ba matsala bane in kina raba zaki iya raba ko nawa ne amma ni ina biyan ki kuɗin aiki ne ai ba ina miki bane dan ki yabe ni ko ki ce ina da kuɗi a ni yanzu kaji da mutane nan suna shida da komi da komi idan ba shafa mata bane zan agree appointment ɗinka idan ba shafa mata bane in bugun zuciya ne a shafa mata kuma bugun zuciya ne kana nesa ina nesa ba maganar dagawa ko tabawa ba wani maganan no wannan din da zamu ne shafa mata ba sai ba za ki so kusa da ni ba ma kawai da zaki mana modelin Allah na tuba ko Saudiya zaka kai ni ba London ba amma akwai ƴan mata waɗanda to ai zuwa Saudiya bai ma kai kuɗin business class ba zuwa Saudiya nawa ne 2 million ta kai to ni kana ji dream country na guda biyu ne akwai Korea akwai Saudiya so ko a ce su dukan su biyu zaka kai ni ka gane sannan ka haɗa mun da miliyan 10 mutuncin mutane miliyan 1 nan da nake gani wallahi kar a ce wai baki ne ko dan na burge wani kome ba zan iya ba ka gane sannan kuma da tsoron Allah da nake yi da kuma uwata da nake tsoro ba zan iya ni ba tsoron Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni ba na tsoron Allah kana yi so da ba to duk mutanen duniya da suke waka su DJ Khalid su DJ Khalid su French Montana su duk ba sa tsoron Allah kun ga matsalar yan arewa ko biki san ina tsoron Allah ko bana tsoron Allah ba ni na ce maka ni na isa na ce maka baka Allah ya san ina tsoron shi ko bana tsoron shi babu wani wanda isa ya ga ma dan adam cewa kana tsoron Allah ko Allah ya sani shine wanda yake tabbatar da ai ni ban ce maka dama baka tsoron Allah ba ni wane ni
A'a. To